masa ne sunana. Ahmad ki gane haka ne suna na mahaifina. Zamfara na ki zaune mafara kuma shi ne yankina. Tarihina an takaita ba zan miki ƙarya ba. Cika burina na faɗa maka cewa tabbacin kai ne fa mawaƙina. Ko ina an san kai ne nake so ko gari yarena. Allah sa ka amince gare ka ban zo don na yi cuta ba. Ni abin da nake so gare ka shi ne kai saurare na. Ina mutanen Bauchi Fatima Zara shi ne sunana. Don ka tabbata ƙauna buɗe wasu wazan turo hotona. Ka gande da laifi ka san ka so ba abin da ba zai saba. Ina gani na amince zuciya ta kama da tausanta. Ta haɗo da bayanai sani kai da ka sani na tozarta. Za da so ka amince ka bar ta kayi na amkan ƙaunata. Idan ban ga amsa kama yau ba zan iya bacci ba. Kwan a tashi muna nan da zara kowace ra'ana ta sabo. Soyayyar mata kullu gaskiya da amana mun sabo. Zara ta shiga raina ba da su mai waje wani adabo. Kawar na yi ɗauka ni da zara ba za mu rabewa ba. Ita da ni da mahaifina sanadin daurin auren daga abokin babana. Na kira yau Zara sai na ce yau Bauchi na kan kwana. Kaji abin alamara in ji Zara da ba a mafarki ba. An yi daurin aure mun gama alawa mai mutunci. Jim kaɗan da kan ne na kira a yau Zara muna Bauchi. Tambayar da ta yi min a ina kuka sauka cikin Bauchi. Bai sau maka sauka za ta ce wahala ba ta saran ba. Ai a garin maka sauka godiya da yawa Allah sarki. In ji Zara ta ce min gane nan zan zo ne ina ɗauki. Sake sai babana aka kira shi ya koma gun aiki. Shi mahaifina ne banda damar cewa ya birniki. Mutar ta tafi kenan ni da Zara ba mai ganawa ba. Zara ta yi kira na banga halin mai amsawa ba. Duk abin da na furta a gare ta ba za ta yarda ba. Gashi ni da mahaifi banga damar dogon motsi ba. Zara na yi mata sabo.